Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin ziyara aiki da shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ke kaiwa a kasar jamhuriyar Benin. Bayan cin abinci ido da ido tare da takwaransa na kasar Benin, shugaban kasar ta Benin Patrice Talon. Shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ziyarci kayayyakin more rayuwa na tashar jiragen ruwa ta kwatano mai cin gashin kanta da kuma ya ziyarci kuma tashar jiragen ruwa wadda za a saka bututun man fetur a cikin teku da ke Benin wanda zai je kasashen waje inda za a saida man fetur kin jamhuriyar Niger kasashen Turai. Kannan kuma wannan tashar jiragen ruwa wadda za a samu fetur wadda take cikin tekun Benin a kudu maso gabashin Benin wadda ayyukanta ya kusa kammala a cikin kashi 100 an kwashe kashi 80 kashi 20 kawai ya rage kuma za a kammala wa'annan ayyuka a ƙarshen shekarar nan da muke ciki ta 2023 mara 2023. Wannan wata dama ce ga shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum domin gane ma idanunsa yanda ake gudanar da aikin gina wannan muhimman bangarori abin da ya shahi aikin bututun man fetur da kuma kayayyakin wanda za su zuwa kasashen waje a halin da ake ciki dai yanzu an kammala manyan ayyuka na abin da ya shahi tankoki daukan wanda kusan suka kai wanda za su dauka danyen man fetur kusan manyan tankoki kusan guda uku ne aka kammala wanda ake ginawa a tashar seme na jiragen ruwa ya kammala aikin zai kammala ana ci gaba da yin shi ka'in da na'in. Shugaba Patrice Talon sun kikkewaya ko ina tare da shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum domin ganin yadda aikin ke tahiya da kuma manyan kamfanoni 'yan China da ke gudanar da ayyukan inda suka shigar da su lungu da sako irin yadda ayyukan ke tafiya. Sai a ci gaba da raka da addu'a 'yan uwa 'yan Niger a ci gaba da raka shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum don ganin wannan aiki mai dimbin tarihi ya kammala aikin da aka jima kusan sama da shekaru sha wani abu ya kamata a ce an yi aikin sai a yi ma Allah godiya tun da aikin ganin na tahiya ka'in da na'in wanda za a jan bututun man fetur tun daga jifa har jamhuriyar Benin har ya je bakin teku inda za a dinga shigar da shi a kasashen waje domin sayarwa domin bunƙasa ƙasar mu ta jamhuriyar Niger wajen fannoni daban-daban ilimi masana'antu noma kiwo tattalin arziki da dukkan wasu abubuwan da suka jibanci jin daɗin al'umma 'yan ƙasa. Da fatan Allah raka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da addu'a wannan ayyuka na da nasaba da ƙoƙarin shugaban ƙasa da kuma irin yanda aka ta duƙufa akan addu'a don a ga aikin nan ya kammala don a ga aikin nan ana ci gaba da yin shi alhamdulillah kwanaki sabidon ga ayyukan kuna gani inda honorable Alhaji Sani Ati ya dinga kewayawa cikin wannan yankuna inda malamai suke aka yi ta sabkar alqur'ani da addu'o'i domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da alheri ya kawo arziki mai albarka kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba shugaban ƙasa dama na maganin mahandama masu mai da agogo baya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kama masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.